san ba ku bibiya domin ku karuwa. To, mata iyayen al'umma, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu. Wannan shiri inda yake duba mata da irin rayuwar da suke gudanarwa. A yau a wannan shiri ina so na yi magana dangantaka tsakanin mace da kuma mijinta. Wani irin rayuwa kuke shiryawa, ya kuma kuka fara ta tun daga farkon soyayya kafin a je ga aure. A wannan fili namu na Moment with Bilki Sambo za mu tattauna akan wannan batu. To, rayuwa duk yadda yake dole ya kasance akwai soyayya, akwai yadda, akwai aminci. A domin kuwa idan ya kasance babu kowane irin rayuwa kike so ko kai miji kake so ka shimfiɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Aminci kuwa ya kamata a matsayinki na mace kamar yadda muka sani a cikin addininmu da kuma al'adarmu na ƙasan Hausa, mace a koyaushe ta kasance mai biyayya ga mijinta. Domin kuwa idan kina son ki zauna a gidanki ki sami amintaka ki dawo Ziza, domin sai kin kyautata wa mai gidanki. Idan kika kyautata mishi kika guji ɓacin ran shi to ki tabbatar za ki samu kwanciyar hankali. Yes, na sa akwai mazan da ba su son hakan. Ta ya zan ce ba su son hakan? Akwai matan da suke kokarin a koyaushe su ga sun kyautata wa mazajensu. Allah ya ba su komai, tsafta, hankali, iya girki da komai, amma kuma sai ki ga irin mazajen da Allah Ubangiji ya ba su kash. To me yake kawo haka? Ke dai a matsayinki na mace ki kokari dangantakanki abinda zaki ba wa mijinki ya kasance alkhairi ne. Allah Ubangiji masani yana kallon abin da ke faruwa. A cikin kyawawan ɗabi'un da kike yi za ki iya canja shi. Zai iya koma daga mummuna ya dawo kyakkyawa. A cikin halayya kuma kake mance muna magana akan tarbiyya. Tarbiyyanki shi yake iya nuna irin zaman auren da kike yi. Ki kasance mai haƙuri, ki kasance mai kau da kai, ki kasance mai juriya da kuma kau da kai akan abin da kina ganin kina da ikon da za ki iya ɗaukan hukunci a kai. Amma kuma saboda soyayya da kuma irin dangantaka da kike son ki gina a cikin gidanki sai ki kau da kai. Sai ki ga wata ran ana zaune shi mijin zai iya dawowa bawanki. Ta ya zai iya dawo bawanki? Zai kasance abin da yake ganin ba zai iya ɗauka ba. A wajenki ya zo yana ɗauka, yakan iya baki freedom da ya kamata wanda da bai baki. Saboda me yasa? Saboda ya lura akan cewa zamantakewan da kuka yi zamantakewa ne na dindindin. Akwai abubuwa da zaki iya jure da kika jure a zamanku, wanda inda a ce kin ga daga kin shiga kin fara ni ba zan iya ba, he is this, he is that, I can't do that, look at my friend, you know her life is so perfect, what's happening with mine? But at least you just look at yourself. Ki duba irin mijin da kike zama da shi. Ki duba shi, ba kowane irin namiji bane, ba kowane maza bane iri ɗaya. Idan ya kasance mijin Hajiya A daban take, mijin Hajiya B daban yake, to ko kin gani ai ba za ki taɓa samun abin da kike nema ba. Domin kuwa a ke mace in fa har kina son ki zaman auren, to ba ki zaman auren ba wace irin zama zaki yar uwa? Mu yi ƙoƙari a koyaushe mu gina dangantaka da soyayya a gidajenmu da abin da kika mallaka. Idan ya kasance fa you are an independent person, you're just looking at it, ko ba miji I can survive. Yes, you can. Who say you can't? You can. But the enjoyment and the life after duk waɗannan abubuwan shine damuwa. Idan kina da yara, you can be a single mother. Society will just be looking at you gashi nan ne. Amma kuma da tallafin miji a cikin rayuwanki komai zai iya zuwa miki da sauki. To, ɓangaren mazaje, kuma ku sani fa mata suna bukatan tarairaya, suna bukatan soyayya, suna bukatan lokaci. Duk abin da za ki yi, mace ba abin da take so kaman garin Allah ya waye ka ce mata sweetheart ya kike? You have earned the day. Just wannan kawai, wannan waɗin kawai, and za ki ga ko za ka ga irin obedience da kuma submissive da za ka samu a wannan rana. Domin kuwa wannan abun fa ba abin da mata suke so fa mai zafi fa da ya wuce wannan abun. Idan suka samu kyautatawanka, suka samu lokacinka, idan suna magana saurara, just ba su lokaci. Ɗan mintuna ɗaya biyu da za su ce kaza ba abin da suke so kaman time, attention. You're just there for her. That's the only thing abin da mace take so ga namiji. Is it hard? No, it's not hard. So, a koyaushe mace abin da take so shine wannan kalman soyayya, kuma insha Allah za ka ga gidanka zai kasance ginanniyar gida da soyayya da aminci da amana. So, a nan za mu tsaya.
idan mai kowa mai kuma ya amince insha Allah za mu ci gaba. Ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku duba mu a YouTube channel ɗinmu insha Allah wasu ma suna zuwa bayan wannan. Sannan akwai a Facebook ga sunan zan faɗe shi ɗan uwa. Moment with Bilki Sambo ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a YouTube, Instagram da Facebook.